take so shi dai yake ni kauna tana saka a zautu in so ya sa da fiyu ne ya gidan karatu na buɗe littafi zan biya ki zo ki koya a san niki hadda. Allah ne ya bani mai kyan siffa da kyan hali yau shigar atamfa ta sanya dan kwali zan so na zo na dinga kalla idan akwai hali ba macen da zani zaba na ce da ke gwanda. Kyakkyawa abin kwatance masoyina